Allah ce ya kai wannan wata yace labbaika ya rasulullahi wasa adaika amsa kira gare ka ya tabbata gare ka arziki ai yana gunka wane ne yace akai ma'aikin Allah ne yace in ka da tsage gida biyu sai aka ga wata rariya ta fita wani kwanso ya fita sannan sai ga tsuran watan wato shi ma watan a cikin wani abu Allah ya sa shi yake tace yanayin hasanyinsa dan kai zama musifa akan al'umma da wannan watan ka kwana so ɗaya a cikin sa ai magana ta kare yana fita suka yi nan wannan inan annabi sai ce to in ka da ni annabin Allah ne tsage watan yana ƙara kas haka ya tsage gida biyu sai annabi daga hannunsa yace kai na dama to ka shiga tsagin hannun rigata na hagu kai na hagu zo ka shiga tsagin hannun rigata na dama sai aga watan wannan yanan sun koma haka suka tawo jikin manzo Allah wato jikin annabi shi kuma sai ɗauki kyalli da sheƙi da walwali jikinsa ina haska watan yana haska manzon Allah haka suke sufe izo in shiga jikin ma'aiki sai a ga hoton watan a nan ɗin ƙirjin manzon Allah kuma sai a ga jikin manzon Allah a jikin watan Habib bin Malik sai rinka kuka ya faɗi ya durƙusa ya riƙe kafar takalmin manzon Allah ina sumbanta duk wannan ilimin na sai ya zama kuma jahili a gaban manzon Allah sai ga shi abun ma da bai taba gani ba yau gashi wancan labari ji wannan gani yayi wancan karantawa yayi ko na sa annabi sallallahu alaihi karantawa yayi bai zamani da su ba to wannan gashi kuru-kuru yake kallo kuma sannan Allah ya taimake shi ya sallama ya imani wannan wata ya shiga jikin ma'aiki bayan ya shiga jikin ma'aiki sai annabi ya ce daya a kirjina tsaya bayana wannan watan ɗaya do ida kirjin manzo Allah ya tsaya ɗaya koma bayan manzo Allah ya tsaya ya bibi malik yayi ice yayi in akwai ma abin da ya fice yi wannan ya fice yi ice haka ne sai ce to wata fito ka bi umarnin Allah ka bi umarnin manzo Allah sai watan yake fita daga jikin ma'aiki wata yace a'a ka fito ka bi umarni na ka bi umarnin Allah sai annabi sa hannu haka sai aka ga ya kamo kunnan watan sai ijawo shi haka ijiyo da shi watan ya dan fare shi baya so ya rabu da jikin manzon Allah shi kansa watan shi yan dalilin ai makale wanda yi sannan ma yake ce to ku fita ta karkashin tuna farjin rigata suka yi kasa suka da gaban manzon Allah manzon Allah kan ya bude baki sai wannan tsage ice la ilaha illallah wannan ice muhammadu rasulullahi ga wa'annan kafirai annabi juyo ce to Habib bin Malik yaya yace to su kuma gashi da su ba su da za'i magana da su duk ba wani wanda yake cikin nutsuwa duk wanda aka taba sai ka juya hannunsa ya fadi go daya wani ma da ka duba ya ga yayi kashi wani ya fitsari dukkan su nan dai to ai ba za su iya rike su ba za su iya tsayawa ruhin su tsaya i kalli watan ba zai yi ba to a ƙarshe Habib bin Malik ya tashi rike hannun manzo Allah ya daga shaka yace to ya ku mutanen Makka wallahi a annaba ban taba karanta tarihin annabi irin wannan ba kuma in dai kuna son ku shirya da Allah wannan annabin ku rike shi na karanta mu'jizar annabawan baya amma ban taba ganin mai mamaki irin wannan ba wata aya ce ta Allah zuwan sanin duniya ba zai yi ba amma gashi ya zo har ta kai mun ganshi karara ga yanda yake Habib bin Malik ce duk jikinsa kankara ne yana hayaki tana fita haka shi wannan watan karshe Habib bin Malik ce to ya ma'aikin Allah ya koma manzo Allah ya sa watan ya haɗe ya koma cikin rariyar ita ta koma cikin kwansan sannan manzo Allah ya ce wata ka bi umarni na ka koma inda Allah ya umarce ka izo ikewa manzon Allah ina salati ikewa manzon Allah ina salati ga mai dalailul khairat nan ya sa salatin a ciki salatin da wata iyo annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sannan wannan wata ya sama ya tsaya kamar tsawon balwayin nan can karshen ta ya tsaya ga mutanen Makka a kwankwanci Abu Dalib idan sa biyu Habib bin Malik idan sa biyu sauran sahabbai duk sun yi haka suna ta murmushi masu saboda su ruhin su ya kalli watan kuma ya dauke ganin saboda su dama sun yi imani
su ko nan a nuna musu ne, da Allah ya ga dama sai ce duk su mutu shikenan kawai, amma da yake Allah sarkin hujja ne, Allah baya azabtar da al'umma sai mata wa'azi, ya kafa mata hujja, ya sake kafa mata, ka daki annabi ka kore shi a ce dawo ka gaya musu dai, ran da duk Allah ya kama kuma shikenan ba mu fita. To ƙarshe wannan wata ma'aiki ba shi umarni koma, yana tafiya koma inda yake. Wayannan kafirai wannan ya tashi ya farka, wannan ya farka, wannan ya farka. Manzo Allah sai ce a bashi ruwa, da aka bashi ruwa ya fesa musu, kowa sai da hankalinsa. Abajal imike ya kace jikinsa, ya karkade, idan ya kansa iga watan ya koma tashin da yake. Habib bin Malik ce to, Amr bin Hisham kai ne fa shugaban Makka a yanzu. Yaya? Sai ce gaskiya duk abin da aka ce yayi, amma za mu je gidan nadawa, wato gidan shawara kenan, za mu je mu tattauna mu ga me ya kamata ne, dan mu tabbatar da annabtarsa ko mu tabbatar da sihirinsa. Kisa sai Allah ma da ya tashi tsage idan yi zo watan, me kafirai suke cewa wannan sihiri ne mabayani, kuma haka sa Abajal da suka je shawara suka fito suka zo kuma Habib bin Malik suka ce ba yanda za a yi in ba dan rufa gida da tsafin sa ba, a ce wata wai izo har ma duk mutane su suma, ai ba zai yi ba. To a wannan rana aka samu masu imani sama da mutum 10,000 masu imani a zuciya, sun yarda da Allah, sun yarda da annabi. Sannan Habib bin Malik ya tara manzan Allah jama'arsa suka yi imani sai karɓa addinin musulunci. To wannan ita ce farkon mu'jizan manzan Allah a Makka, wacce ta kidima mutanen Makka, wanda da za su imani a ne ya kamata su sallama manzan Allah. Amma wallahi wa'annan kafiran ko da suka je gidan nadawa, farko abin da Abajal ya ce ahu tsafin sihirin mu zai sihiri, Musa ma ba yayi da Fir'auna ba, izo da igiyoyi shi ma izo da tasa, ijefar da sanda, Fir'auna ijefar da sanda shi ma, da yake shi jahili ne bai da tarihin sosai. Wai Fir'auna ya jefar da sanda, aga ba shi ya jefar da sanda, yaransa ne. Isa ko Musa ya jefar. To kaga a ƙarshe juya tunaninsu, juyar da hankalinsu gaba ɗaya ba su yadda ba. Suka zama a lokacin suka daɗa kafa adawa ga manzon Allah. To wannan tana ɗaya daga cikin mu'jizan manzon Allah. Mu'jizan manzon Allah 70 a Makka. Wannan ɗaya ce. Wata rana Annabi Muhammadu yana zaune haka, ya juya bayan sa yamma, sai ga Abajal da Utbatu dan Rabi'a da Asi dan Wa'ili, a hannunsa akwai kaji kwaya 3. Suna zuwa bayan ma'aiki sai suka tsaya. Sai Abajal ya ce ku biyu ku tsaya anan, suka tsaya a bayansa da Utbatu dan Rabi'ata da Asi dan Wa'ili, a hannunsa akwai kaji guda 3. Sai Abajal ya ce ya Muhammadu an ce wai kana gani ta baya ko? Yace gaskiya ne. Haji sha wannan ima wancan ka zo da mutane kuma mutane ma. Sai Annabi ce Utbatu dan Rabi'a ne da Asi dan Wa'ili, to haka ne me a hannunsa? Yace kaji ne. Guda nawa ne? Yace guda 3 ne. Yace to kalar su ɗaya ko daban-daban? Yace a'a. Yace ɗaya 2 bakake ne, ɗaya fari ne. To maza ne ko mata ne? Yace bakaken mata ne, farin kuma shine namiji. Sai ce Utbatu ku jiyo, suka jiyo. Annabi da ya kalli kazar sai ce wannan ma gashi nan kwai za ta yi. Annabi ke gaya mata, sai ce a haka ga kwai, ce gashi nan za ta yi, ku ajiye ta ma. Ana ajiye ta sai su bulta saki kwanta anan. Tana cikin wannan kwai sai manzo Allah ya dauki kwan haka ya rike shi a hannu. Yace wallahi dan tsako ne, zakara ne ma a cikin wannan, in ta kenkashe shi. Ya ake ka sani? Yace ubangiji na ya san, dan in tabbatar muku da ni annabi ne, kuma da za ko kuna so a kenkashe yanzu. Sai Abajal ya ce yanzu a kenkashe kwan, yanzu a yi, yanzu a kenkashe. Yace ko kan ka kibta ido ne zan yi kenkashe shi. Sai ce to gashi kenkashe. Sai Annabi ce ku saki zakarun, aka saki kajin da zakara. Sai Annabi ce to kazar da ta kwan kake so ta kenkashe ko kawarta ko zakara? Sai ya ce da Annabi au zakara ma yana kenkasa. Yace zai kenkasa, ai Muhammadu ne zai sa shi, kuma in Muhammadu ya sa sai yayi. Sai ce to yayi. Sai Annabi ya tara ya shi haka, yana tara ya sai ya dora kwan, sai ya dauki zakara sai ya dora akai, sai ce kai
ka ji daga Muhammadu ka kyankyashe mun kwannan yanzu shikenan an gama kawai zakaran sai rinka goga kirjinsa ai na goga sai aka ji tsiyo sai dan tsako ya fito yana fito annabi ce hauna dan tsakon sai furta yawo kan nan din manzo Allah sai ce to ka gaishi waye ne sai ce anta rasulullahi amma wallahi ba su imani ba kaga annabi ga ka gashi kuma duk abin da zai nuna ma ya nuna maka shi sai ka rasa to me yake toshe imanin shi sa manzo Allah tara a cikin sabai sai tara su yace wallahi akwai wasu al'umma a nan gaba za su zo wallahi sun fi ku sona sabai suka ce a'a ya rasulullahi yanzu akwai mutanen da suka fi mu sanka yace wallahi ai su ba su ganni ba amma wallahi ɗayan su zai iya ba da kansa da dukiyarsa da matansa da komai shi ya ganni kawai shine yanzu anan duk wanda kace kawo kaza ga manzon Allah ba za ka bayar ba to ba aljanna kake so ba kana ganin sa shikenan magana ta gare to wannan shi yasa manzon Allah ya ga musu wannan yace wallahi wasu za su zo wasu mutane har ma isifata mu yace kun fi su kyau kun fi su tsari kun fi su komai sallar kuma ta fita su kyau amma wallahi sun fi ku komawa ga Allah kuma inda suke son Allah ku ba ku son Allah haka yanda kuma suke so na ku ba ku so na haka kaji fa inda shi manzon Allah ne yake ga waɗannan sabon haka to wannan ta zama ɗaya daga cikin mu'jizar manzon Allah ta ina ta Makka to wata rana annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam wato sai Aba Jahal ina da wata wato alfadara ana ce mata duludula wata faratas alfadara ce wata kakkarfa yar gajeriya duk rukushiya wacce manzo Allah yake hawa kanta to rannan Aba Jahal sai tara su asi dan wa'ili yace kun ga an kyale Muhammadu fa karfi ke a Maka duk gidan da kaje sai kaga alabe sun yarda da shi to abin da ya kamata mu fara kashe su sai Aba Jahal ce aje a kashe wani kana kwance a gida fa sai a jira gidanka ɗau matashin kai a danna bakinka kai har sai ka daina motsi wani kuma su daddatsa shi a ɗoro shi akan raƙumi a zo gaban annabi a turo shi sabai su miƙe tsaye Aba Jahal ce haka za mu muku tunda abin mun fahimci sai mun shiga kashe ku karara to dama ba mai sa su ba mai hana su saboda ba su yadda da annabi bare ice su yi ce su bari to ba wannan to shine sai Aba Jahal ya tara kafirai yan uwansa sai ce ina Shajjaru ce gani ce ka je gidan Muhammadu ka ce zo ina kiransa izo sa manzo Allah a zaune yace shugabansa ya ce ka je yace wa shugabanka yace Aba Jahal yace to ka je ka ce ba mu da wata alaka da shi ina annabi yana kafiri da zan an sa kiransa izo ya gaya mata yace shi ya gaya maka yace to mi masa wayo ma ka ce maza musulunta dan shi kullum tunaninsa mu bi shi yanzu za ka gaishe shikenan yana zuwa yace ai ya ce in ka zo za su musulunta ne yace a to ka ce ina zuwa yanzu zo tashi annabi so yake tsamo ka daga wuta ya kai ka aljanna shine kawai to manzo Allah sai iso ya hada sabbai jakin manzon Allah fasihi ne malami ne ba daƙiƙin jaki ne irin jakunan mu wayannan ba alfadara ce ikamo kunnan da yace ki je gidan Abubakar Siddiq ki ce izo in ji Annabi Muhammadu kawai sai ta tafi ta kadai kazar tana zuwa kofar gidan Abubakar ta tara an rufe ta sa kanta ta buga Abubakar yana ciki sai yazo yana buɗaya sai ga alfadaran ma'aiki sai ta kwanta ta kuka sai ce in na fahimce ki ma'aiki ne yake kira na ina zuwa sai dauko mayafi iyafa sai ce mu tafi sai ta ki tashi mu tafi ta ki tashi ikama kunnan ta yace to ke duldula wallahi kina da kima daraja a gona ba zan iya hawa kanki ba saboda dabita kaga ta zama malama tunda ta gano kiman manzon Allah saboda haka sai ga Abubakar da wannan alfadara annabi ce ya akai yace ai ina tana zuwa ta buga kanta a kofar gidana sai annabi ya murmushi yace haka ne sai ya daddafa kanta haka ya san ta fahimci aikin sai ce sai Abu Jahl ne suka turo inji shi nake so za mu dan haɗu mu tafi a takeice annabi suka tafi ba su 15 ba su kuma can sun fi su 60 annabi ya taraga ta kubba ga mashi ana wasawa ana kai kawo da wajen da dawakai yana zuwa yace assalamu ala malittaba alhuda
ka san sallama da ake kafiri kenan, ba a ce ma assalamu alaikum, assalamu ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata ga wanda zai bi shiriya, in ba zai bi shi kenan ba shi ba aminci. To shine ma'aiki na zuwa sai faɗi wannan. Abajal sai ce mun tura da farko ka zo, baka zo ba, ice ya ban da alaka da ku da za ku ce in zo, amma zan iya zuwa in za ku karɓa addini, dan kun ce addini ma shi sa na zo, ba dan kun ce addini ba zan zo ba. Ice to lalle wannan zuwa da kai, kaga an yi kiran watan nan mun gani duk kayi abubuwa na gwaninta sosai, kuma muna ta tunani akan mu tsaya mu yadda da kai. To amma wani abu mun gano yanda ake wa annabi tambaya, ka san su jahilai ne ba su iya tambaya ba. Yanzu muke so mu ma wasu tambayoyi, sai Utubatu da Rabi a dama wawa ne, sai ce ya Amr bin Shab ni zan fara mata tambaya, sai ce me zaka ce? Ice ku kyale na san abin da zan ga. Ice ka gaya mana mantuku. Ice sa zan ce in shi annabi ne sama ta to, a ba ce to in ta to zaka rike ta? Ta san wawa ne ai. To in ta to ba zai iya rike ta ba, to kuma yin annabi ya ce ta towa za ta yi, to ya za a yi? Sai ce kai ba wannan tambaya za ka yi ba, ni ku kyale ni zan mata tambaya. Sai ce masa to ya za ka yi mata tambayar? Sai Amr bin Sham ce a'a ku kyale ni da na ce zan mata tambayar ni zan yi. Sai ce to kai masa. Ice ya ma'aikin Allah wannan me ya kofar gida? Ice dutse ne. Ice to in ka cika kai annabin Allah ne, ka ce dutsen nan ya miƙe ya tsawo ya faɗi sai mun ce ya tsaya. Idan mun ce ya tsaya, sannan sai ka ce ya tsago ƙasa izo nan gaban ka ya tsaya. Idan dutsen ya tsago ƙasa zo nan gaban ka ya tsaya, ka ce ya tsage gida hudu. In ya tsage gida hudu, ka ce zakara ya fito daga cikin dutsen. Idan zakaran ya fito daga cikin dutsen, sai ka ce wasiƙa ta fito daga bakin zakara. Idan wasiƙar ta fito a ɗauko ta, idan an ɗauko a buɗa, in an buɗa abin da muke so mu ga rubutunta a jiki, mu ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, to mun san kai annabin Allah ne. In ba mu ga wannan ba kai ba annabi ba ne. Annabi yana tsaya sai ga dai Jibril alaihi salatu wasalam. Ina zuwa Jibril ya ce ya ma'aikin Allah, Allah ya ce duk wa'annan wasa fa suke tambayar ka, shi agun Allah wannan wasa ne, abin da babu shi aka kago shi, ya dan an ce biyayya zai ki biyayya. Allah ya bai mala'ikan da yake tsare da dutsen ya bika, ya bai dutsen ya bika, akwai zakara a saman bakwai, Allah ya ban shi in kama. Ka gan shi sai Jibril ya haka, sai ga zakaran kato a cikin fuffuken mala'ika Jibrilu. Allah ya ce wannan zakaran shi zai bada shi daga zakaran Allah ne a sama yake. Sai Jibril ya tafi daga nan, ije ya tsaya kusa da dutsen. Annabi ya miƙe, ya ce to ya Aba Jahal, Ubangiji na ya sanar da ni cewa dutsen nan zai bi ni, zakaran kuma zai fito, wasiƙa za ta fito. Ice to mu kuma in dai mun ga wannan to kai annabi ne. Mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasallam a wata ruwaya ice so uku na taɓa wahala. Lokacin da Namaruz ya haɗa wuta, ya ɗauki annabi Ibrahim zai saka ba zai iya ba. Wutar kamar tana ɗan batta ne, su suna nan amma zafinta yana da masu. To ya za a yi ko a kusanta a jefa shi? Sai ga wani tsoho da sanda tikis ina zuwa ce ya ku samari, gashi kun yi hikima, kun haɗa wutar ta haɗu, duniya ma ta gagari wutar, ai wutar ta gagari duniya, amma ba ku da basirar da za ku jefa shi a ciki. To ni na ga munjanikan a jahannama, na ga wata majajjawa, ba an aikata muku ita, yi sarrafa musu ita, suka samo fatar raƙumi uku ya haɗe ta, suka matse musu ruwan bishiya. Ya muci ne farkon danko a duniya wanda shedan ya fara yi danko. Ya gama komai, yace to ku dauki dutse mai nauyin Ibrahim ɗaya da kaɗan, ku ware nan mutum 80 nan mutum 80 su ja su taɓe su saki dutsen, in yi je doki kan wutar to kun ɗora Ibrahim zai kai. Ka san dabarar da inuna musu kenan. Aka ɗauki annabi Ibrahim aka ɗora shi bayan sun yi wancan kwatancan, za a cilla shi, mala'ikun sama suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, ga abokinka can za a jefa shi a wuta. Kai kiransa abokinka Halilur Rahman, ake cewa badadin Allah, wato abokin Allah shine tsarin kalma kenan da tauhidi. Ka san abin biyu ke tafiya, tauhidi shari'a. Allah sai ce ma abokinsa
ice ma abokin shawara ta, ice ma kaza, dan me dan mu gane wani abu. Kisa Allah sai siffata mu da wani abu nasa, sai dai mu mun san nasan ba irin namu bane. Tunda Allah ya ce da annabi Nuhu kai abokin shawara ta ne, ya ce da annabi Isa kai ruhi na ne, ruhullah ne, ya ce da annabi Musa kai kalimi ne, abokin zance na ne, kai abokin zance na ne Musa, ya ce kuma da annabi Muhammadu kai habibi na ne, kai masoyi na ne. To a ƙarshe aka ɗauki annabi Ibrahim aka cilla shi a wutar, ya tafi zai fada. Allah ya ce da Jibrilu yana sidratul muntaha tsaye, ya ce kafin Ibrahim ije wutar ka shiga aljanna, ka ɗauko riga, ka ɗauko shimfiɗa, ka ɗauko matashi, ka ɗauko kofunan ruwa da dabino, ka ɗauko wato ruwa, ka ɗauko tufa. Annabi Ibrahim ina dira igan shi da riga, igan shi kuma akan shimfiɗa ya fada, igan shi da matashi kuma ya kayan abinci a gabansa. To yanzu da mala'ika wa zai wannan aiki cikin yuta ido, an cilla ba ya tafi, amma kan yaje ake so a je aljanna ai wannan aiki. To wannan mala'ika ne fa wannan aiki. Kawai ana jefa Ibrahim kawai sai ya ganshi da riga, ita ce rigar ta zo hakan annabi Yusufa alaihi salatu wassalam. Da Allah ce izhabu bi qamisi hadha bi qamisi, to wannan riga ce wacce aka bi annabi Yusufa, aka yi ta gadanta. Shi annabi Ibrahim ya bawa ɗansa annabi Ishaqa, shi kuma annabi Ishaqa ya bawa ɗansa annabi Yaquba, shi kuma annabi Yaquba ya bawa ɗansa annabi Yusufa. Ta zama gado annabi kan annabi ya zuwa kansa. To Jibrilu yace na wahala a wannan lokacin, cikin yauta ido ne wannan aikin. Na biyu yace lokacin da Allah ya halicci jannatu adanin, nace ya ubangiji ka halicci jannatu adanin, ina so ka bani dama in je inda take amma da kaina. Sai Allah ya ce Jibrilu na halicce ka da fufike 600, kuma kana da fufike 600, kowanne ɗaya ninka duniya so 70. Allah ya bashi wata farfajiya ya ce ga hanya nan je ka. Isa ki fuffiken nan meninka duniya 70 ɗaya bayan ɗaya 600 suka kare. 600 ya kare sai faɗuwa wani tsibiri. Ita da wasu mala'iku kowanne ɗaya ninka Jibrilu 1000, kowanne ɗaya daga ciki. Sai suka ganshi ɗan ƙarami, wani ya ɗauke ci, kaga wani mala'ika ƙarami, sai babban sai ce kashi nan. Da kashi gun wannan mala'ikan, ikalli Jibrilu sai ga agoshinsa an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, shine tambarin Jibrilu. Sai ce wannan ai shugaban mala'ikun Allah ne, duk mala'ikan da Allah ya halitta ba mai darajar wannan. Sai sauka da kan gadansa na haske dora Jibrilu, ya dawo ficin haske rinka yawan fifita haske. Da Jibrilu hankalin sai dawo, wannan mala'ika sai ce ya shugaban mala'ikun Allah, ina za ka ne? Yace Allah ya yarda na to adanin nake so in gwada tafiya ta in je wajen. Yace to wallahi an kasa tafiya gida 70 ba za ka dauɗe ba, kuma gashi ka gaji. Amma ka fi mu sanin Allah, ka koma, Allah gagarau ne, ka koma, ya gajiyar da kai, ka koma ka ce kai ka da ikon nan nasa. Jibril haka idawo a wahale, izo sidratul muntaha ya zauna, ya sujjada ta kwana 3 bai dago ba. Sannan yace tsarki ya tabbata ga Allah, dai bawanka ne na gajiya, Allah ka kai ni gun da ikon ka. Sai Allah ce ku, sai ya ganshi agun kawai, amma ba tafiyarsa ba, kawai Allah ta ce to zamo agun, sai ya ganshi agun kawai. To haka Allah yake yi dama, dan ta nan mala'iku suke tsoron Allah, saboda su ganin abun suke karara, mu ko labari ake ta bamu. Shi yasa muke da rauni mu ainihin dan adam ya fi rauni akan mala'iku. Isa Allah ya shaida su ba sa saba Allah akan abin da ya umarce su, suna aikata abin da ya sa su kawai. To ice to na biyun, na ukun shine ɗauko wannan zakaran a wata ruwaya kenan, ba ya zo da shi ba, ya ce Allah ya ce a ɗauko shi yana sama ni zan kashi. Lokacin da ma'aiki ikira dutsen iketo ƙasa izo gaban sa ya tsaya, ice ya kai wannan dutse, ya amsa ma'aiki, waye ne ce kai ma'aikin Allah ne? Ice in ka da tsage gida 4, dutsen ya girgiza, ya baya tsage, ya gaba ya tsage, hagu dama ya tsage. Annabi ice da su to yayi haka, suka ce yayi. Ice zakara da izinin Allah fito daga cikin wannan dutse. Jibril ice ina sidratul muntaha, Allah ya ce dauki zakaran kafin leban ma'aiki na sama ya haɗe da na ƙasa, lalle kan ya shiru in ɗauko dutsen nutsa da shi, ayo zakaran nutsa da ya ta karkashin dutsen, hudo da shi, ibada shi da ni na aiko annabi Muhammadu. Jibril ce na wahala a wannan lokacin, haka nayi, na ɗauko zakaran ne ƙasa da shi, na hudo da ya ta cikin dutsen, sai ga zakaran ya fito, ya hau saman dutsen ya tsaya haka kamar haka.
shi ba akan dutsen ba, shi ko ba ta saman dutsen ba. I juya da kansa na azurfa, kirjinsa na dinariya, bayan sa na zabarjadin, kafarsa ta lu'ulu'i shine demon. Ina kyalli yana sheki, juya da kansa ya kiran sallah irin wannan suke na wannan zamanin. Ka san kiran sallah ba a yin sa a Makka, sai da aka zo Madina. Shi kiran sallah ba Qur'ani bane, ba aya, ba hadisin ma'aiki bane. A da sabai ne suka ce ma'aikin Allah, wani abu ne za mu samu alama a tare a yi sallah? Sai wani ce a busa ƙaho kawai, sai ce a'a, a sabai kenan. Wani ce a samu ƙaho a huda shi a busa da an ji a taho. Annabi ce a'a, ai wannan Yahuda ne za su. Sai wani ce to a ɗauki ƙarfe da ƙarfe a kaɗa in aka ji ƙara to ce a'a, nasara ne za su rinka yi. Sai ce to a haɗa wuta da an gota a to ce a'a, majusa ne suke bauta mata. Mu je mu kwanta, Allah ya sanar da mu abin da yake so a kiran sallah. Sabai suka kwanta, akwai Umar, akwai Abu Mahzura, akwai dai sabai da yawa da suke mafarki. Ana kewaye Ka'aba da su, ana cewa kace Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbar, aka biya so hudu, wani kuma aka yi masa biyu, wani kuma aka yi tasniya. Aka waye gari ya ma'aiki, jiya na ice mafarkin ka gaskiya ne, to sai aka kulla kiran sallah. Amma babu as-salatu, ita kuma annabi ne Bilal ya kiran sallah, kuma kiran sallah annabi bai fito ba, sai je kusa da ɗakin Hafsat, annabi yana ciki, yace as-salatu khairun minan nawmi, sai annabi bude ido. Da aka yi sallah yace ya ka Bilalu, wannan kalmar ta daɗi a sata ana. To shine idan ina kiran sallah bila inda azumi ne, ina ta as-salatu khair, sai a tashi a ta cin abinci. A hadisi haka yake, an gane ana as-salatu cin abinci ake. Akwai Abdullahi ibn Ummu Makatum, shi ko makaho ne, baya kiran sallah sai an ce kiran sallah, shi kuma da an ji muryarsa baya as-salatu, to sallah lokacin ta yayi. Kaga bi kenan. To wannan shi ake yi, shine yake a rubuce a hadisan ma'aiki yanzu, an gane ai. Yawa, to Annabi alaihi salatu wasalam bayan wannan zakara ya fito ya juya da kansa ya kiran sallar, a ƙarshe sai ga wannan wasiƙa ta fito daga ina, daga bakin zakara. Manzo Allah ya ɗauko ta azurfa, yana buɗe wannan wasiƙa sai aka ga kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Kaga wannan ta nuna annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne. Me ya kamata mutanen Makka su karɓi manzon Allah? Take anan Abu Jahl yace to gaskiya ne a naɗe wasiƙar. Annabi ya naɗe ta, sai nuna ma'aiki a buɗa bakin wasiƙar. Annabi ce ya kake so, ice a faɗi da ita. Aka yi faɗi da ita, bayan an yi faɗi da ita sai annabi ice to me kake nufi? Ice haka muke so ka sa ta a bakin zakaran. Shi a tunanin shi Abu Jahl ba za ta shiga bakin zakaran ba, shi yasa yace ai faɗi da ita. Annabi kawai sai buɗe ta ma duka, ta faɗin sosai. Annabi sai ce buɗe bakin ka zakara, da ya buɗa sai ga wallahi ko shi Abu Jahl ya shige cikin bakin zakara, ba wasiƙa ba ma. Ya saka ta zakaran ya haɗiye ta, ko irin ma ta ɗan tsaya ta waigi ba ta ba. Sannan manzo Allah ce zakaran ta koma cikin dutsen, zakaran isun kui da kai koma, Jibril ya rike shi. Annabi ce dutsen haɗe ya haɗe, koma inda kake, kiran ƙwafo ya gaida ma'aiki, juya ya tafi ina zikirin lahi, ije koma idda inda ike. To da ma'aiki ye wannan, a yaran Abu Jahl sun yi rawa a zuciyarsu, wasu daga ciki kuma 'yan kallo suka biyo ma'aiki suka musulunta. To sai Abu Jahl ya ce ku ɗauko diga a haƙa wannan dutsen a fasa, wallahi yau sai an ci zakaran, sai mun yanka shi sha bai san tun zakaran an ɗauke shi ba. Da ya zo aka tono sai ga zakaran ma, ai sai ga dutsen ma ƙarami ne. Sai wani yaron Abu Jahl sai ce a kaga dutsen ƙarami ne, sai Abu Jahl ce na gaya muku sihiri ne, kun ga da ina na ya zama babba, amma da ya tafi ya zama ƙarami. Sai ɗaya ce ai ba haka bane, kimar shi Muhammadin ce a gun Allah ta sa dutsen ya girma. Sai Abu Jahl ce to kai munafiki ne, duk yanda aka yi bin sa zaka yi. Ya ɗauki igiya ta rama, isake shi anan ya kashe shi.
aka zo aga ya manzon Allah ya ce ya mutu mumini wannan dan aljanna ne. Kaji shi abun ma kawai ya darsa cewar daraja annabi ce ta kai wannan dutsen ya girma, akan wannan aka shi kuma akan wannan annabi ba shi aljanna. To kaji 10 ta yi ko 11 ko to gashi an yi guda 3 kuma tana da yawa. Ai dama a farko na ce manzon Allah daɗi ne da shi, in ana faɗansa ba a so a daina, ko ba haka bane? To ba a ƙara ko ɗaya ce, ba a ɗauki gajeriya. Ina daga cikin mu'ujiza ta annabi alaihi salatu wassalam, wata rana ma'aikin Allah wato ba a ɗauki ‘yar takaitacciya, annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wani ana ce masa duk usuru sarki ne, sai ce shi ba abin da ike so ya gaba da manzon Allah, shi in ya kama annabi ma ya san irin kisan da zai masa, sai aiko da wasiƙa mu haɗu da kai a kwari kaza, ya gaya annabi fa. Annabi ce to shi wannan shi da muka aika muna kiransa zuwa kalmar la ilaha illallah mu haɗe da shi, kuma shi na kiran mu yaƙi. Sai annabi ce to shikenan ba komai. Annabi ɗaya mutane tawaga mutum 50 bai kai ayari ba ma, bai kai ayari ba. Annabi ɗaya wasu ƴan samari ce ku zo mu je wani kwari mu dawo. Me takobi dan soke me rawa shi ya rike. Saboda annabi ya san wannan gun ba wani matashi wanda zai gaba da wannan sabon ba su kai shi ƙasa ba. Ana gangarawa duk usuru sai ya hango annabi ya to, sai ce da mutanensa duk ku gudu, duk sai aka gudu suka ɓuɓɓuye, wasu akan bishiya wasu cikin kogon dutse. To da aka je nan gun annabi alaihi salatu wasalam ki duba yace to nan yace gashi ba su zo ba, wasu ka ce ya ma'aikin Allah ga alƙadai su ce mu shige, ce a'a da yaransu da mata suna kwance kawai mu fada musu, ba haka Allah yace da ni ba, sai dai a fito fili, kai ka fito ni in fito mi ga rundunarka ni kuma ga rundunata, rundunar Allah da ta shedan magawa za a kare. Haka annabi yake. Ashe da usuri din nan yana hango annabi da shi da mutanensa. To a lokacin sai annabi ce abin da za a yi mu huhuta kawai zuwa wani lokaci mai tafiya mu. Sai aka ce to kowa ya nemi gu zauna. Ma'aikin Allah aka share mabushe aka ce shi zauna anan. Manzo Allah sai zauna anan. Sai ya dan bigen gadi, sai ya cire rigarsa kamar falmaran take, sai ya rataye ta. Sai ya dauki takobinsa sai ya aje. Da usuri yana kallonsa da mutanensa, kowa ya je bacci sabai ba wanda yake da ido biya annabin. Sai suka ce ya da usuru alaika bi Muhammadu, ga yi can shi kadai ka je ka ritsa shi, dama ka ce shi kake nema. Ilallabo ta kori itashi nan har sai da izo kusa da annabi, izara takobin annabi ga ta sai hada su biyu, ya taba annabi da kafa. Sai annabi bude da haka ya kalle shi, sai ce yau ka ga wanda zai tsare in kashe ka. Sai ce wane ne ka ice da usurin, ai ni ne da usurin. Ice da usurin ne sai yace to kaga wanne ya tsaye da saman nan da wanda ya shimfida kasan nan shi zai tsare ni daga sharinka. Sai ga Jibril ya zo, ina zuwa sai ya dan dalle kirjin da usuru, kai da usuru sai ka zubar da takobin, sai faɗi daba sai ya kwanta. Annabi shi kuma ya ɗebi takubban, yace to kai kuma yau ka ga wanda zai hana in kashe ka. Sai ce wallahi kirkin ka ne zai hana. Kajiyan da ya faɗa, sai annabi ce to kirkin na ya kyale ta, zai tafi sai ce yaka karka buta nan wa'annan mutanen nawa in suka kama ka kan in musu magana sun yi abin da suka yi, amma ka buta nan. Ya tafi ce yaka takobin ba na ba ce a'a tafi da takobinka, annabi ba shi takobinsa. Da ije zai haura wani dutse ya kasa, annabi da kansa ije ya ɗaga shi itittida shi fa kashe annabi izoyi, ka ji wannan maganar. Amma shi gashi annabi wata hidima ma yake madan ya gudu, ya ɗaga shi itura shi sai da ya hau, ita to ka buta nan a hankali ka tafi. Annabi duk da haka bai bar gun ba, sai da igangara ita ya hau can, mutanen nan suna kallon sa, kai da kaje ice kai ku bari wannan mutum ba mutum bane, shi da usuli kenan. Ice kawai fa magana yayi sai na ji an daki kirjina, kuma hannunsa bai zo jikina ba, Jibrilu ne to izo ya daki kirjinsa.
to wannan sai ta zamo ɗaya daga cikin mu'jizar manzon Allah, shine ka zo kai masa abu yana da damar da zai sai kyale ka. shi sa manzon Allah yake cewa Allah ya ce da ni wanda duk ka fi karfin sa ita kaka kalla Allah ka kyale shi, Allah sai ya rangwanta ma a cikin wani zunufanka. shi Allah yana san haka, ya fi karfin kowa ka taka shi ka saba masa sai ya kyale ka, in ka duba yace na yafe ma. shi haka Allah yake, to haka yake so al'umma su zama. idan ne ma kuskure ka yafe mu, in kai mu yafe ma sai a zauna lafiya. amma ka taba ni na fi karfin ka na hau kanka, wani miji ma zo ya hau kana, shikenan ba haɗin kai, sai musulmi ya zama kuma inda kafirai suke, kuma kai musulmi ka zama kai. to sai al'ada mu sai kafirin suka rike, su ba sa faɗa tsakanin su, ba za ka taba juyo a sabon gari an ce arna suna faɗa ba, har su ware wani ya saru wani ba za su yi ba wallahi. sai musulmi ka yadda da Allah na yadda da shi, sai ka yaƙe ni kuma in yaƙe ka, to me akai? Allah ya sa mu dace. to wannan ta zama ɗaya daga cikin mu'jizar manzon Allah alaihi salatu wassalam. to tana ɗaya daga cikin kuma mu'jizar ma'aiki. wata rana manzon Allah ina zaune a kwarin Madina, sai ga wani balarabe kyakkyawa sai to balaraban an ce ja'ahu a arabiyun, to an ce arabiyun duk inda ka ganshi a littafi sai ka ce balaraban kawai, domin zai wata magana tare da annabi wanda kai ba za ka iya yi ba, ko ba komai ake cewa kawai ba, rashin ilimi kawai. da ka yi ilimi to ba kai ba kawai. Madina kawai ce, da manzon Allah ina zuwa sai ta koma Madinatul Munawwaratu bi nuri Muhammadu, yana shiga sai ta koma birni kawai, saboda ilimin ne ta ita so dare a cikin ta. kaga ba zaucin kauyenci kuma can Madinan Makan sai ta koma kauye, domin me ba mai tarbiya a cikin su, ba wanda zai gaya ma Allah, ba mai gaya ma annabi. annabin gaba ɗaya ya taso ya dawo wani gari. to a ƙarshe yana zuwa gun annabi sai ya taba annabi haka, idan da ke annabi ana. annabi ya ce ya akai? sai ce an ce kai annabi ne. sai ce ni annabi ne kuma mursali. sai ce to alƙaryar mu an kai magana ka, ni na yadda da kai, amma yadda da ne da kai sama sama. wato shi ne wai mai dan kirkin a ciki ai, ya yadda da shi amma haka dai haka. sai ce to ya za a ka yadda da ni gaba ɗayan ka? sai ce sai ka nuna mun wani abu. sai ce to me kake so nuna ma? sai ce an ce in ka rike mutum baya kwacewa. sai ce gaskiya ne, to nake so ka rike ni. sai ya mika annabi, ka san bai da hankali. sai annabi ce to ni in rike ka? sai ga Jibrilu ya zo, Allah ya ce ka rike shi. sai ce Jibrilu na san Allah in ya faɗa ka sai hannunsa ya rugurguje. ai annabi ko haka ya masa, wallahi karerewa hannunsa zai ce ya Jibrilu da nake so ya imani har hannun yawa Allah sujada, in na rike hannun sai ya lalata hannun. sai ce kai ka faɗi wani abun da ifi wannan wahala, ka bar hannunka. an so nake in ji karfin kai. ce a'a nemo wani. to shine sai ya ɗaya kansa sama, to akwai ta katuwar bishiya. sai ce to wannan bishiyar nake so ka ce reshenta na gabar ya balle ya faɗo ƙasa. ya ce a'a kai baka iya tambaya ba, ka je ka ce da bishiyar in ji Muhammadu ta zo tukun gaba ɗayanta. shi da sai ya tafi, ije ya tsaya ina ta mamaki. ita ya ke bishiya ga Muhammadu sai yana kiranki. sai ga tana tangal-tangal haka duk girshenta ina marasa inan. sai jigun da yake yana motsi, ashe jijiyoyin bishiyar sun zo inda yake. sai gun ya rubuta, sai juyo da baya a guje. bishiyar nan ta jijjigo sai wata ta daga ta sama, ƙura ta tashi, ganyen ya rungumi ƙasa, ta to tana la ilaha illallah muhammadu rasulullahi. ta zo gaban annabi shirin mu ta faɗi. wannan balawana koma bayan manzala ina hasbi ya rasulullahi, ya ishe ni na yadda ya ma'aikin Allah. can sai annabi ce da bishiyar to wane reshe kake so? yace ai haka tayi ma tayi. to yi da yace reshe ga bishiya gaba ɗaya ta zo. to manzo Allah sai ce ta koma. bishiyar ta juya ta daga ta dasa ƙasa, ta zo ta kewaye annabi, ya rukunkume annabi gam. tana dawafi ga manzon Allah bishiyar sai ta so biyu, sannan sai ta juya ta keta ƙasa, ta tafi inda ta taso ta dasu.
wallahi ba za ka taɓa cewa ga inda ta jawo ba ga inda ta koma daidai wa daida. sai manzo Allah ya ce masa to ya aka sai ce ya ma'aikin Allah dan Allah kai mun izini in runguma kanka. Annabi ce kama irin guma kan annabi, yace sauran hannunka yace gashi irin guma, yace kafarka yace gata, yace to zan ma sujada, yace a'a wani baya wani sujada, da zan umarci ɗaya wa sujada ga ɗaya sai in ce idan mace ta yi sallah ta durƙusa gaban mijinta ta yi masa sujada kamar inda ta yi Allah, saboda haƙƙin namiji da yake akan matarsa. To wannan ta zama ɗaya daga cikin mu'jizar manzon Allah. To sai a takaita haka ko tunda an ce 11 yayi. Allah ya ƙara mana san ma'aiki, Allah kuma ya maimaita mana alfarma ma'aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An gane ina ɗaya daga cikin soyayyar Annabi Muhammadu, kuma irin wannan gaskiya shine dan ta irin wa'ancan sabon na baya ake koyi, kai ma ka ɗamfari wannan abun. Dan Shehu Usman bin Fodiyo radiyallahu anhu yana cewa ina mamaki ga mutumin da bai ga manzon Allah a mafarki ba kuma bai nemi igan shi ba. Ya ce man ra'ani fil manami faqadar ani haqqan fa inna shaytan la yatamassalu bi, wallahi wannan igan na a mafarki ya ganni qararani ne. Shedan baya siffa da manzon Allah yazo yace ni ne Annabi Muhammadu, a'a Allah ya hana shi. Kisa a mafarki da kaji an ce ga manzon Allah to wallahi shine kawai. Shedan bai isa in shiga izo ice ma gashi Annabi ba, a'a Allah ya hana shi wannan. An gane ai. To shi isa wata mace a zamanin Annabi Muhammadu a wata unguwa ana ce mata sulhi anan Abubakar Siddiq yake, to gabanta kaɗan wani ɗan ƙauye sai wata ta ji ƙaunar manzon Allah, ta ji Annabi ya ce imanin ɗayanku baya cika sai ya fi so na da kansa da iyayensa da ɗansa da duk wani makhluki ya cika mai ƙaunar manzon Allah. To kaji ba, to wannan hadisin Buhari ya rawaito, kai duk sittu sai din nan sun rawaito wannan hadisin. Bare a ce ai hadisin ba a san shi ba, a fitacce ne. Ɗayan ku imaninsa baya cika sai ya fi son manzon Allah da kansa da iyayensa da ƴaƴansa da duk wani makhluki cika mai son manzon Allah. To in kana son manzon Allah kuwa wannan hadisin a jikinsa ya kamata kai ilimi. Lalle wajibi ne a kanka kai maulidi. In dai ka yarda da wannan hadisin wallahi sai kai maulidi kai ma. To annabi fa ya ce fa imaninka bai cika ba sai ka fi son sa da kanka da ɗanka ba ka yi man maulidi ko ba ka yi masa. Yau idan ɗanka aka ce matarka ta ciki dab da haihuwan nan ta to me kake yi? Za ka sai rago, matarka sai mata atamfa guda ɗaya, ita kuma ta ƙara wata, ka sai shinkafa, ka sai kayan miya, iyayenka da iyayenta da abokanka da ƙawayenta a taru ranar suna ai ta hidima ana ciye-ciye, ka yanka ragon duk wa kaiwa wannan ɗanka kaiwa dan kana me. To aka ce sai ka fi san Annabi da ɗanka sai ka mai imani. To me ya kamata ka yi? Ka san idan Annabi ya magana ɗaukar ta ake a buɗa ta tuku, ka gano ilimi a jikin wannan maganar ta manzo Allah. Idan ɗanka kai waccan munna to ya kamata an ce ga ranar haihuwar manzon Allah, ko ita kaɗai ka ware kai wata walima ka tara ƴan uwa ka ce wannan fa nayi dan murna haihuwar manzon Allah, ka shigo layi ke ma kenan. To wannan mata fa abin da ta ji kenan sai ta zo cikin ƴan uwan tana cewa wallahi inda nake kaunar Annabi Muhammad ba na kaunar kowa. Ƴan uwanta suka zo suka ce maƙaryaciya, to ai Annabi ya ce Allah ya ce a sa hijabi dan me ke ba ki sawa. Ta ce ai ban sani ba, suka ce yau mun gaya miki. Ta ɗauki tsummo kare ba ta da hijabin ta harada su ta ɗinke su, ta hijabi ƙato ta shiga ciki kamar mahaukaci an tato, ana ce mata farisatu. Yan uwanta da sun gani sai su rinka mata dariya. Babanta ice kin ga ki rabu da su, cire ki sha iska. Ta ce baba wallahi wannan ice a sa wannan abun ya fi ka daraja a gona. Mahaifinta haka ta gaya masa, ice haka ne. Sai ya fita, shi baban nata kenan. To ƴan uwan nata sun zo, sun yi zata ba ta gaya mahaifinta ta fi son Annabi da shi ba. To
to sai gashi ya shigo suka ce Farisa kin ce fa inda yake son annabi ba ke son kowa tace audan kun ga baba ice me tace baba wallahi da nake son annabi wallahi ba na son ka sai dariya kawai sai shiru to ba inda zai ce shi dai bai sai ce a'a ba to abi ya shigo gidan annabi ka ce a'a in yi ce a'a sai ya ridda sai ya zama kafiri to shine sai ga uwarsu suka ce ke Farisa kowa ta ce au na ce ba ma bare ba ta ce mai aka yi babu inda nake son manzo Allah ba na son ki yan uwan suka ce wallahi ƙarya take ba ta wani son sa ku zo mu fita sai suka fito waje suka je wajen gari suka hada wuta suka yi rami kato suka ballo itace suka hada wuta mai yawa ta kama kowa yana tunanin wannan yan gidan nan me za su yi da wannan wuta suka zo da baban su ya fita waje suka ce Farisa ta ce na'am wa kika fi so da kanki ta ce annabi Muhammadu suka ce in dai kin cika mai kaunar annabi Muhammadu ga wuta can da yake fada sai ta kama tsuma duk jikinta ya dau tsuma kawai ta miƙe tsaye sai ta ga wani hannu daga wutar fari tas kalkal hannun annabi Muhammadu kawai ya miƙo ya kama hannunta ije da ita cikin wuta isa ta wuta sai ta dada yalmu tana karuwa tana faɗi sai ihu da an ɗauki tulu an jefa tulun sai ya zama petrol wato ya zama fetur wuta ce sama danganan sai ihu wuta ta fara cin gida zuwa makota wuta ta ki mutuwa ubanta ya fito garin yaya aka ce ai kaji ce kun cuce ta gashi yanzu kun kore ta kuma ba mai kashe wutan nan sai annabi Muhammadu ku tawo Madina a je Madina a gaya masa dandanan aka tun wa'annan suka dauta guda biyu suka doki sai Madina suna zuwa akwai Bilal a bakin kofa aka ce Anas a bakin kofar masallacin Madina ina zaune suka ga waɗannan mutane a firgice suka ce kai ku tsaya menene a mun zo ne gun manzo Allah su to kuma je suka shiga da su suna zuwa suka faɗi suna kuka ice ya akai suka ce wallahi wata ƴan uwan mu ce ta faɗa wata ice kuka saka ta dai ku kun gan ku nan kuka saka sai suka shiru ice Anas baka gane haka da ka faɗa ka na ture ta kaɗan ka kauce ba ice wallahi lokacin da waɗannan suka haɗa wutar ina kusa da Farisa lokacin da suka ce in ta cika mai ƙaunata ta je ta faɗa sai na kama hannunta na ɗora ta a wutar don su tabbatar ni ina tare da ita Allahu akbar yasa ka ce mai ƙaunar manzon Allah almar'u ma aman ahabba mutum yana tare da abin da yake so a ransa to kawai shikenan ku tashi ku tafi ina Aliyu aka ce ba ne ce a kira shi aka kira shi ice ka je da wa'ancan idan ka je wutar ka ce in ji ni ta mutu idan wutar ta mutu ka shiga ita yarinya kai kiranta ta fito in ta fito ka ce duk zinufan da ta taɓa aikatawa tun daga ranar da ta balaga har zuwa ta koma ga Allah an shafe mata su kuma Allah ya gafarta mata ni Muhammadu ka gaya mata na ba ta aljanna ne kuma ka ji kaunan manzon Allah diya rahama duk ta baibaye ta shikenan sai dai alito ana ganin su aka ce yawa ga ma'aikin Allah nan ya to shine sai dai ali ma'aiki kenan yana zuwa izo ce ya ke wuta in ji annabi Muhammadu ki mutu harshen ki sai ta zuke harshenta sai ga Farisa akan gudan garaushi a zaune wallahi Ali ya ce zare na bikin zananta yana kan garaushi wallahi wutar bata ci shi ba jikinta ba shiga ya ce ki fito in ji ma'aikin Allah ta fito tana kuka ta zo ta zauna ga iyayenta ga mutane an cika yace to ma'aiki ya ce a gaya miki duk wani zunubi da kika taɓa aikatawa har izuwa ki mutu Allah ya gafarta shi kuma shi ya ce a gaya miki shi kuma a kansa ya baki aljanna sai kuma iyayen suke ta shafarta ina ma mu ne ke ina ma ni ce ina ta kubuce ko to annabi yana zaune a masallaci ce kai Anas wannan yarinya masoyiya ta ce ya kamata in je gunta sai annabi ta so da kansa da sabai da yawa aka to yana tafiya yana zuwa gun sai aka ce ai ga ma'aikin nan ma dandanan da ita Farisar da iyayenta da ƴan unguwar gaba ɗaya da shi sai dai aka to taron ma'aiki yana zuwa mayafin da yake jikin sai ya cire sai ya watsa mata a jikinta sai ya rike ta haka
yace ya Farisa wallahi yanda na sa miki wannan haka zan sa miki shi a cikin aljanna. Allahu akbar. Kin ji sako na? Tace naji. Yace to Allah ya gafarta miki. Ni kuma na baki aljanna kuma ta bayi shi kenan. Kaji. To kaga wannan abin da ijanyo mata kaunar manzon Allah kawai. Shi yasa kowa ake so ya doro akan ma'aiki. Domin me idan ka duba yanzu irin zunufan da muke ɗauka niki in bar da san annabi ba abin da zai cece mu. Menene zai cece mu? Duk abin ka in ka ce baka zunufi akwai sahabin da izo yace ma'aikin Allah ka ce mutum ya istighfari bai da zunufi yace yace to ni yanzu ne istighfari daga gida na san yanzu kamar yau uwata ta haife ni ba da zunufi in akwai kuma ka nuna ike ga annabi. Sai ga Jibrilu Allah ya ce ka ce daga kafarsa ta hagu, da ya daga kafarsa ta hagu sai ga tururuwa guda ɗaya take mata nan jelata ya mutsike ta ya karya kafafuwan tana ta kiran Allah shi bai ji ba Allah yana jinta. Annabi ce ka gaya Allah ya ce ka gaya masa ya Muhammadu wannan tururuwa a kanta sai Allah ya azautar da shi in Allah ya tashe shi ice mata kafafuwa ya zai mata. Ka san ko ɗori kake aka ce ɗora tururuwa ai ka sha wahala. Ai za ka wahala ko? To kaji shi sa ƙaunar manzon Allah ta fi komai in ka rike shi duk wani laifi da kake tunani sai Allah ya amafuwa saboda manzon Allah. To wannan tana ɗaya daga cikin ƙaunar ma'aiki. Sannan yana daga cikin ina daga cikin ƙaunar annabi alaihi salatu wassalam wato wata rana wani malamin hadisi ana ce ma Tirmidhi an san shi ai shi ma ina daga cikin sittis hai Tirmidhi yayi littafi 04 Tirmidhi kenan ko yawa to wata rana ya zo zai shige to ta alƙarya sai ga wani mawaki na annabi yana waƙe yana cewa annabi mai kyan baki mai haƙora sira mai wushiriya mai waye ina ta yi sai suka ce kai yaka wannan annabin ka san shi ne yace na san shi ai na kasan yace a mafarki ina ganin sa. To kana son sa yace ba na son sa zan zauna in ta faɗar sa har ina kuka. To wata rijiya ce a gun arfa sai suka bude ta suka ce to in dai kai ka cika mai kaunar shi wannan annabin faɗa rijiyar nan ka san su da yake ba su da hankali sai su ga wai wannan abun su a gunsu shi ne ka cika mai kauna wai ka ba da kanka kenan. To mawaki ne ile ƙarijiyar iga kaɗan ike hango inuwarsa a ciki yi shiru sai ga Tirmidhi zai shige suka ce ya zo akarma kallahu ga wani dan uwanka kullun ya dame mu ya tayyaba annabi amma an ce dan kaunarsa da annabi ya fada ya kasa fada. Sai ce ai ba shi za ku ce ba ni da nake sanin hadisin annabi ni za ku ce in fada. Suka ce to leka kai ne cewa bana bukatar lekawa in dai kuna so kawai in fada suka ce to fada amma dan Allah kakka fada sai ka leka yace wallahi ba zan leka ba ai so na da annabi ya fi karfin sai na ga irin fada da zan yi kawai in fada na san ina tare da shi ba abin da zai same ni. Sai suka ce to fada ina rufe idon sa haka ita ka dandamalin nayi sai kawai sai fada sai manzo Allah ya rike shi. Tirmidhi wannan Imamu Tirmidhi mai wannan hadisi